Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam. To ai ka san duk lokacin da aka ce wannan jam'iyya ce, to ai kowa nata ne. Kuma ko mutum ɗaya ne ya ce zai shigo, ai za ka yi murna da shi. Bari waɗannan kowannensu ina da irin tasa baiwar ko damar da Allah ya ba shi. Za ka shigo wasu ba za ka ce ba ka so ba, domin ƙaruwa ce sannan kuma ƙara jam'iyyar daraja ne. Babban abin ni da nake jin daɗi shine yana ƙara taimakawa dimokuraɗiyya, sannan kuma yana ƙara nuna wa duk wani mai mulki cewar to ko me ya zo ya yi, to akwai waɗanda za su yi masa tawaye akan abin da yake ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Da haka wani yana ba da dama a waye gari ya zama da cewa Najeriya ta samu wani canji wata rana wanda zai ba wa mutane sha'awa kuma ya burge su. Ni shine jin daɗi na da irin waɗannan abubuwa. Amma malam ana ganin kusan waɗanda suke shigowa jam'iyyar dai da su aka dama da su a jiya, sannan kuma yanzu kamar bukata ce bata biya ba, shi sa suke kokarin su canja sheka su koma wata jam'iyyar. A wannan gaskiya ne, za mu je akan wannan. Daman shi ɗan siyasa yana tafiya ne akan bukata. In yan bai ce masa ba sai ya koma nan ne, domin kamar shi kasuwa ce suka shiga, shine ke cewa kasuwar bukata. Kamar yadda mutanen Ingila suka ce siyasa kasuwar bukata ce, wanda yanzu a Hausa ta shahara. Kasuwar bukata ce, daman ka zo kasuwa ba ga abin sai ba sai ka tafi wata kasuwar. Amma sai dai mu gode da muke wa Allah shine idan dai ba a bata ita ADC ba, ai babu jam'iyya mai kyau ADC a Najeriya. Malam an ga kusan duk in aka samu irin wannan haɗakar wasu ka shigo jam'iyya da ƙarshe suna yin kwarkwasa da gizi ake cewa, ba a tunanin cewa shigowar wasu kuma za su kautar da wanda suke ainihin wanda suka halta jam'iyyar. To wannan ba za mu iya hukunci ba, sai dai za mu sa ido mu ga kowa da niyyarsa da ya taho, aikinsa shine zai bayyanar da irin wannan. Ba za mu fara mummunan zato da zargi akan abin da bai riga ya tabbata ba, sai zama da mun zo mun yi ba daidai ba, mun koma hali irin na 'yan siyasa kenan da ragowar mutane. Kawai dai duk wani wanda ya shigo jam'iyya za ka masa kyakkyawan zato kuma ka ba shi dama, illa kuma aikinsa shine zai tabbatar da irin waɗannan abubuwa. Ba wani abu ne sabo ba, lokacin jamhuriya ta farko an yi irin wannan, jamhuriya ta biyu an yi irin wannan, yanzu ma sai dai kawai salo ne da yake cancanzawa. Da haka ba za mu yarda mu yi hukunci da mummunan zato ba, kowa za mu masa kyakkyawan kallo da kyakkyawan zato, aikinsa shine zai bayyana da irin niyyarsa. To na haka kwana dangane da takarar malam a zaben shekara ta 2023 ga kuma ana ai mun riga mun faɗa cewa wannan takara tana nan, amma mu ba ma son mu yi magana kan wannan saboda doka ba ta yarda a fito a kamfen ba. Amma magana takara tana nan domin magana muke yi ta ƙasarmu da al'ummarmu da rayuwar al'umma. Idan kuma an samu wasu wanda suke ganin a zo a haɗa kai a yi kaso 50 wanda suka shigo musamman dangane da ta fuskar takara kuma ba. Duk wannan lokaci ne zai ba da dama a yi kowane abu. Da haka ba za ka iya cewa kaza ko kaza ba, lokaci za a barwa, domin lokaci uban kowa ne. Gode malam.